Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku lale marhabin da zuwa shafinmu na Mujarrabatul Asrar TV domin samun karatunmu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. So ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maganin kafin tilawa. Na kafin tilawa ne sai a rubuta qul huwallahu zuwa ƙarshe, bakin sura ƙafa 11 kowace da bismillah, sannan a rubuta waɗannan sakandamai guda 3 a wanke a sabuwar ƙwarya. Ranar Laraba a samu dunkulen ƙayar ɓera, ice ne, a sa ciki ya kwana da sassaƙen bishiyar ɗin. A sa garin kaucin kabdudu to ko ba a samu kabdudun gaba sai a yi amfani da wancan da aka samu, sai a shanye rubutun da karfe 9 kullum, kamar karfe 9 na rana, sannan za a yi sallah raka'a 2 nafila.